shi yasa ba kowa ne yake samun dama ya kai wata dama ta sama kuma ya riko da addini ba, sai mai haƙuri. Wani baya iya tuna shi musulmi ne sai iya neman taimakon musulmai, in ya samu taimakon su suka masa abin da yake so, ko kuma iya neman ƙuri'a suka bashi daga na ya rabu da musuluncin, sai kuma ran da ya zo neman taimakon. In ba haka ba zai yi ba. Gabanin na kai kujerar da nake kai yanzu ta ƙasa da ita ma da zauna, akwai lokacin da ana ɗora ni, wanda suka fara kira na mutane ne na gamsu da su, kuma wallahi bisa ga duk abin da ya bayyana idona wallahi mutanen kwarai ne, kuma mutane da suke kaunata don Allah. Nasiha su ta farko shine malam, ba za a bar karantar da addini ba. nace a'a, ai abin da zai sa a bar karantar da addinin gara a bar abun shi kansa. Ba yadda mun ce musu ku yi hakuri, ita wannan harka ta Allah ita ce tabbas, kuma da ita ake neman aljanna. Shi yasa kaga duk yadda ake ciki ba mu bari ba. Akwai waɗanda kuma duk da za su ga kun karantar da addinin hankalinsu sai ya tashi, kuma za ku karantar ba ku zagi kowa ba, ba ku yi wa kowa ƙazafi ba, ba ku yi wa kowa sharri ba, bal ma cewa kuke a zauna lafiya, ku yi wa al'umma addu'a, ku yi wa ƙasa addu'a. In kai wa Najeriya addu'a, ai duk ɗan Najeriya ya shiga cikin addu'ar. Amma ba haka ne ɗan adam yake so ba, wanda bai son musulunci a'a, ka ajiye addinin ka zama ɗan duniya. In ma baka zama ɗan duniyan ba, to shi sai ya kokarin duk wani abin da zai yi sai ya lalata ka, haka zai ta. Ma ba a nasara da wanda ya rike Allah, ba a nasara a kansa. Sunna ce ta Allah, in ka rike Allah to Allah ta'ala zai taimake ka, amma wayanka bai isa yi ba. So riko da addini yana da wahala, kuma ba fa wai sai kana kujera ta ilimi ko kana ta mulki ka kai sarki ko gwamna ko kaza ba, ko me kake in ka rike da addini sai ka yi hakuri. Yanzu mafi kankantan abu da zaka dauka ba damu da shi ba shine me, kwallon kafa ko sport. Dauki Mesut Ozil, duk bala'in da ya shiga a Arsenal me ya jawo masa? Bayyana addininsa. Abin da ya shigar da shi kenan. Me dalili? An tozarta yan uwansa a wata ƙasa ya sa baki. Duk bala'in da Mesut Ozil ya shiga akan wannan ne. Aka kisa shi ya buga kwallo, aka kisa shi ya yi wasa, aka ƙi yin komai, sanda aka tilasta ya bar wurin. don me? Wannan fa ɗan kwallo ne da ya amince ya sa gajeren wando, amma wannan ɗan riko da addinin ya sa ya huta? Bai sa ya huta ba. To in kana da kokari a duk sana'ar da ka samu kanka, kuma kai ka zama ambasada na addininka. Ba wai bu zama wakilin musulunci wai sai ka zauna ka yi tafsiri ba, a'a, kwatanta gaskiya ka wakilci musulunci. In kai adalci musulunci kake tallatawa, in ka zama mai kunya musulunci kake tallatawa, in ka zama mai kyautatawa na ƙasa da kai, har waɗanda suke addinin ku ba ɗaya baka musu adalci, tallan musulunci kake yi. Ya zama duk damar da ka samu ka nuna wani alama na kyau da tsaftar musulunci da adalcinsa, na nuna cewa shi musulunci adalci ne har ga makiyinsa. Idan kai wannan tallata addini kake yi. Wannan da aka yi Mesut Ozil ya sa ya bar addinin? Ai bai sa ya bari ba. Ka dauki ma, ba fa yanzu aka fara ba, dauki Muhammad Ali dan boxing, the boxing master. Shi fa ya shiga waɗannan irin bala'i na wahala tun 1960s. Aka kwace kambunsa da duniya da ya na ɗaya a boxing, a damben duniya. Saboda me? Saboda addini. An ce je kashe 'yan wata ƙasa, ya ce shi ba zai ba, addininsa bai yarda ba, ba dalili. Akan wannan wani wahala ne bai sha ba sanda ya shiga exile. Wannan fa ba fa wai mai wa'azi bane, boxing yake da gajeren wando. Aka kwace, kuma asalinsa ba musulmi ne, asalin sunansa Cassius Clay. Daga baya zo Muhammad Ali. Cassius Clay shine sunansa. Ya gane kyan musulunci, amma duk wannan wahalan da ya sha ya haƙura. In kana bin tarihinsa ko ka karanta, ya rasu 2016 din nan. An haife shi 1942. Shekaransa 72 da hudu ya rasu a duniya. Ya samu matsala ta Parkinson, shine wani ciwo da ke sa ga mutum ya dan kadawa haka Parkinson. In kana kallon sa zaka ga babu inda yake tsoron ya bayyana addininsa. Ka duba boxing da yayi da George Foreman misali, ka kalla tun muna yara kanana aka yi sosai, mun tashi mun ga ana kallonsa ne late 70s, the rumble in the jungle. Haka ake yi wa abun take. A nan Afirka aka yi Zayar, me sunan kasar yanzu Congo ake ce mata. A nan Afirka aka zo aka yi. Da ya gama aka ce aka yi nasara akan Foreman. George Foreman a lokacin ba wanda yake yi nasara da shi. Ana boxing din lokacin round 15 ne.
amma tun shekaransa kusan 4 ba wanda ya wuce rawun 2 bai buge shi ba. Amma Muhammad Ali da ya aka kammala aka ce aka yi ka zo ka buge shi sai ce daga Allah ne. Ya ce it's not my power but from Almighty God Allah. Ya ce ba ni ba ne, Allah ne ya yi. Abu ne na Allah. Ba daga to me yake naka da'awa yake na addini. Sai ya ce wa masu interview da shi yan jarida, ku je ku duba local masallatai anan ku nemi booklets akan addini ku karanta. To wannan Allah da za ku gani a masallaci ana rubuta abin da ya umarni da karfinsa na yi nasara. Wannan fa a boxing kenan. To riko da addini ya sha wahala. Wanda yake bayyana maka duka menene ya shiga cikin wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudhillunakum. Inda a lokacin ya yadda addinin da fa ya huta. Da fa ya huta duk abin da ba a so addinin ne. Yau idan kowa zaka samu kowace ni'ima sai ka yadda addinin to ba ruwan kowa da kashi. Ba wani mai zagi ya daina, mai kazafi ya daina, mai sharri ya daina, mai dalili addinin da ka rike. Kuma har a yanzu haka ne. Yanzu akwai wasa da ake na mixed martial art UFC. Akwai wani bawan Allah da kwanan nan nake bin tarihinsa, naga irin wahalhalun da yake shiga. Bilal Muhammad dan Palestine ne, ya iya wasan, yana ta nasara, amma duka wurin ana bincike wai me yasa ba a son sa. Ba wanda ke son sa, laifinsa dai me in ya shigo cike na sujudu shukur in yayi nasara, akan wannan ba a son sa. Akwai su da dama, kawai siffatuwa da addinin sai zama ba a son ka. Irin su Khabib Nurmagomedov duka musulmai ne, za su kira Allah, za su siffata da Allah, amma akan wannan in suka shigo filin wasan duk da iyawansu. Shi Khabib ya yi wasa har ya yi ritaya, ba a taɓa nasara a kansa ba a duniya. Tun da ya zama professional ba a taɓa yi ba, amma laifinsa dai mai dalili yana bayyana addininsa. An yi ya kawo matarsa public a gaggasa ita ya ce a matarsa iyalinsa ne ta zauna a gida, ba zai kawo ta ba, shi ba zai yi ba. So duk ya shiga cikin wadda ta'ifatun. Wannan fa masu wasanni ne da gajeren wando, kuma wani wasan ma ana yi ko riga babu, ba wai a riko suka yi wani abu na fili ko na advocating addini ba, abu ne mai sauki. To ita sunna ce ta Allah, kullum kai riko da addini sai ka zama mai haƙuri. Kuma matsalar ɗaya ne shine addinin da ka rike ba kai ne ba a son personalitin ka ba, a'a addinin ne ba a so. In za ka watsar da shi ka zama ɗan duniya to ba ruwan kowa da kai, amma inda za ka rike to kuma shi kenan. To amma sai ka ci gaba da riƙewa. Ita ƙarya lokacin ta takaitacce ne. Alkadhibu sa'a wal haqqu was-sidqu ila qiyamis sa'a. Ita gaskiya tana da awa ɗaya ne, ƙarya tana da awa ɗaya ne, gaskiya kuma har tashin kiyama.